kai idan an gama da wannan ba wani wanda zai yi bakin da sai sun yi wallahi wallahi ba za ka yi sun yi kula za su yi min so uku za su yi yan Haji a idan mace. za su yi min 12. Bawo, ga mai hakuri. Kira shi ka ce mai nan Allah, je ka ce mai ka ce mai nan Allah ina da raji. Dan Allah ya mu zuba shi na matasan nan sai ina so in nuna muku wa'annan matasan manyan ba idan suka yi mana iskanci matasan za mu da kawo su ne ba san darajar jiki su ba da suke ko suke abu ba rato fiki ina zuwa shabamadi to fiki da idan na hura da amur ka ji idan na hura kada shi ba ga yan sanda zan ba ka lokaci idan na ƙara hurawa ba ka da bakar shi ba ga yan sanda zan ƙara ma yi lokaci idan ka ƙara yi so uku wannan na kai shi kun kai so uku reska babu yan sanda kai ma idan ka mayata so uku reska shabamadi kai ina zuwa da wurin da kai kuka yanzu sai a zaje ka ce kai ba are ne ko kai ba kuje ne ki da ni ka bani kusur ka ni ba na tsoron zagi in zagi na fitowa da duk jiki na zagi ne kai za ka mun farin ciki kuma za ka riga fiya mun lokaci shabamadi kai za ka nuna mun lokaci kai kuma za ka mun farin ciki kai ne rai Inta. lokaci ba a jira sai za a jira shi an mutum ya fita so a biya yan kallo gobe za mu yi damban mota ba hawa yan sanda ba hawa sani mai maciji hawa manta a tangar lu
bani naira na sabin cikin ni na gana ma na safa na gana ma zan cire kowa zai tsaya tsaye na sabin cikin ne fa don mutane sun gaza ni ma mara kunya ne fa yawa ba za ka shigo gidan zama kyauta inda na cire kuɗi na ce wannan ganci in ba ka da kuɗi ka zo na ma a kan ganci ni ma mara kunya ne dai gurgudu yawa ya ka ja ita sana'a ba ta cikin rashin kunya ba ka buɗe shagon ka ce a ɗauki kayan ka fidda haka nan ba a ruwa babu rashin kunya wanda ka je ka nema hakin ka babu wata bakan magana a ba kuɗin ka ba ka ba ke tashi yawa ka je da kuka za ta shagon ka ne ka buɗa ba na fiya nune ba yawa ma da Allah sarki